an zabe shi zai musuluntar da Nigeria. To shekara biyu ya bai fara bai Nigeria menene, yanzu sai ya kai shekara wani zai sauka shine zai musuluntar da Nigeria. Ai rana an gini rana an zane tun da yazo da zamu ga zai kafa gwamnati ministoci duka musulmi zamu ce to a sha abin da aka fada da gaskiya. Zamu ga zai sa hafsan hafsoshi wanda za su kama mutane dole da kuma su menan ya sa musulmi. Zamu ce to ashe da gaskiya in ya yi budget zamu ga kuma ya ware kudi domin gina masallatai da makarantar islamiyya. Zamu ce to wannan abin da gaskiya ne, mutumin da yake maganan a gina abubuwan da za su kawo raya da kasa da cin gaban kasa ya nade ministoci krista sun fi musulmi yawa, ya ba da cabinet rank minister krista sun fi musulmi yawa, yana na waɗanda suka fi kusa da shi waɗanda kuma suke shawara da shi krista ne ba musulmi ba, kuma a zarge shi cewa wai yana neman ya musulunta da Najeriya. Ni musulmi ne, ina cikin waɗanda nake tafiya yi wa baba magana wan ba shaura kuma ya ce min ya ji ya gode. Ni musulmi ne. To saboda haka a kyautata wa mutumin nan a yi mishi adalci a faɗa gaskiya. Babu wannan abin tare da mutumin nan a gidan baba akwai ma'aikatansa krista waɗanda tun yana gogorman ne ma shugabanci nan yana tare da su sun dawo villa tare. Akwai yarenmu ana cire shi Nandul Felix ya fi shekara 20 da Buhari krista ne. To bai musulunta da irin waɗannan mutanen ba Najeriya ne zai zo. Ai sai fara daga cikin gidan shi mu gani mana. Don haka masu wannan maganan idan masu addini ne su koma ga shugaban addinin su su nemi gafara, sun yi wa shugaban ƙasar Najeriya Buhari zalunci.